شعورنا بورو أتري شغزوننا بورو أتري شغزوننا حيا الله نجيروك عيلونا من رانا العورنا shiga ta girma buru a cire shi a sunana Allahu ne ke roka ya nuna min ranar aurena ni zan yi shiga ta girma in zan tafi ɗakin aurena ranar aurena hayya farko na sa Allah da yi soyayya cikin maza mata ya saka mini ta wani ma are aure wasu sun yi min rata wurin rai ko da yaushe a ganna tare da ni da matata ga shauren yayi tsada kuma yi na tafa sai ya kaɗan hanta matsalar kuma babu ne ragare ni na so ku fahimci manufata ga shi kowa in ya tashi ya ce mini goro na yi aure shakar na je gunta dan idan har na je ni yau gobe zaka ji sabon irin iyayenta zancen kuma ka sani na sani maganar aure za furta tunda bani da sisi banda jari dole na na kyaleta duk da na san zan ji zafi a kalbi na na rashin aurenta amma ya zane yi dole in jure a kira ni da goro jinta sai su daure dukan buriya kan ta diyar su suka sa aurar ta sai su ce sai mai kudi ba su duba muradin cikin zuciyar ta in ta aure muradin na su sai kaga sa'a guda ya bar ta wanda ba shi da sisin wai ta kilishi za ya faranta duk ranta kuma su suka sa buri karshe da su a gida shi da goro ake mana kallon mungiyin aure wai dole sai an bajinta da ya zarce hakin da ke cikin aure ko a fannin yin lefe sai kai da yawa shi ne ake tare in kai mata dan kaɗan kai da danginta ba ku zama guri tare haka za a ta zagi da kushewa har kunnen ta hure ƙarshe sai dai ka ga an biyo ka gidanku da kayan aure bacin aure ya shawarin da nake so ni na bai wai yayan duka yan mata duk wanda ya zo ya ce maka yar ka yake so za ya aure ta sai ka duba kamala ta kawa a gare sa kuma ya daidaita sai ka ba shi maki guda can gaba duban halin iyayensa sai ka kara mai sifili ka duba sana'ar da ke a gare sa sai ka yi tunani za ka gane ina na tufa zance